ko bayan raina ina son don Allah ɗauka min mataki domin zuciyata tana gab da fashewa. Ba lalle ne in kai wannan lokacin ba wallahi. Sunana Sha'awa na Tusu. Mazauniyar Sabon Gari nan Tudun Wada. Gashi mun ganki a gaban kotu. Me ya kawo ki kotu? Na kawo ne akan abi min haƙina akan zalunta na da makociyata ta cije ni ta cire min dan yatsa. Me ya kawo? Me ya faru haka? Daga ɗiban ruwa muka dan samu matsala har ta kai ga hannu na ya shiga bakin ta ne ta ce ta ki sai da ta cire yatsa. A ina kuna zama a gida ɗaya ne ko makwabta ne ko? Muna zama a gida ɗaya ne ga ɗaki na ga nata. Amma me ya kawo faɗan wanda har ya kai da cewa kina zargin ta cire miki yatsa? Kawai daga ɗiban ruwa ne abin har ya kai mu ga ita ta ce sai ta sa ni na ce sai na sa har ta kai mu ga har mun samu matsalan akan zami dambe da ita har hannu na ya shiga bakin ta ne akan ta cire take sai da ta cire min dan yatsa. Amma wani abu da ya faru a gaban mutane ne ko biyu ne kadai a gurin? Akwai mutane a gurin har makota ma sun shigo. To bayan ta cire min dan yatsa sai na kira yan uwana da na kira su suka gani sai suka kira yan gidan gayu sai aka zo sai aka tafi da mu da ni da ita. Yanzu haka babu dan yatsan a hannunki kenan? Babu, ta riga ta cire da haƙorinta. To yanzu kika zo kotu me ya faru? Na zo akan abi min haƙina dan ba ma ni na kawo kotun ba daga can gidan gayu ne suna an ce ai sulhu mijinta ya ce ba ni sulhu da za a yi 2-5 ne ba abin da zai biya akan asibiti da sauransu. To ya kuka yi wajen yin asibitin? Yan uwa da makota da dai yan abokan arziki su suke taimakawa in je treatment tunda mijina ba karfi yake da shi ba shine aka samu aka yi ta biyan kuɗin maganin tunda har yanzu ma ana biya tunda kullum wankewa 500 ake biya treatment din wajen dressing din kullum sai an wanke. To bayan yanzu mun zo kotu alkali yana ganin mu ranar da muka zo sai ya ce ba za a yi shari'a ba sai an kai ta sel washegari za a yi shari'a bayan an yi kafin ma mu zo mijin har ya dau lauya. To sai alkali ya ce ba za a bada belin ta ba sai sun aje 500 da mai unguwa guda ɗaya da limamai guda biyu sai ni aka ce in tafi. Bayan na tafi shine sai ga sunan ba da jimawa ba shi mijin ya dawo da ita suna ta shewa suna habaici yana cewa ai su sun bi ta sama ne sun bi ta sama ne sun dawo ba abin da za a musu dan shi ya san mutane a sama ni kuma ba ni da kowa. Ina roƙon Allah ya shige min lamarina. Yanzu bayan mun zo kotu wai sun je can high court wai sun je sun shigar da ƙara a ɗauke ƙaran shine ni kuma kawai aka ce min in tashi in tafi ga date an ƙara wai sai watan 29 da shi. Wato yanzu kina ganin kenan kamar ana so a miki sagigeduwa da wannan haƙƙi na yake kenan? Dama mijin ya faɗa haka ya ce a ƙarshen ta ma shari'an watsewa zai yi don shi yana da sama wa'inda yake. To yanzu me ke bukata musamman ga mahukunta da gwamnati na ganin ta shigo wannan lamari? Ina roƙon gwamnati da kowa Allah ya sa kowa ya ji wannan damuwan da nake ciki a bi mu haƙƙina. Kina ganin kenan yanzu wannan an yi miki adalci kenan a gaban kotu? Ba a min adalci ba yanzu ma da muka fito dariya yake suna kallo na da matan suna watsarwa. Kina ganin wanda ake zargin ta yi wannan abun ba a mata komai ba kuma an sake ta wuce? An sake ta wuce yanzu nan suka wuce ita da mijin suna dariya saboda su suna da saman. Ina roƙon Allah ko bayan raina ina son don Allah ɗauka min mataki domin zuciyata tana gab da fashewa. Ba lalle ne in kai wannan lokacin ba wallahi.